Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mai miƙa ta'aziyata gare ku masoya manzon Allah na rashin ɗan uwanmu da muka yi, wato Nura Mustapha Waye, masoyin Annabi ne, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ka ji ƙanshi, kai masa rahama, ka sada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, ga masoyinka nan, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika Darakta Nura Mustapha Waye ya tafi da kyakkyawar tsaraba wurin masoyin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin wai dan uwana, kai me ka tanada? Menene burinka a jima ko kuma gobe? Ya kamata mutane mu hankalta fa. Mutum nawa ka sani wanda duniya ta daga amma yau ga su babu, su mutuwa ta dauke su? Mutum nawa ka sani a unguwarku wanda da kuna tare da su